murya a jikinta da yake sanyaya rayuwa, tana da tafiya, tana da structure da yake sanyaya rayuwan gidan auratayya, wata mijinta da idan ya daga idon shi zai samu nutsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ad-dunya mata'un wa khairu mata'iha ita imra'atu salihan. Duk dadin duniya ki cika zaki je Turai, ki je London, American, whatever you, ki zaga ko ta ina ki dawo, ya zaga aje, wallahi idan ba mata salih Allah ya ba mutum bai, is equal to zero, bai samu komai ba. To problem din mu shine wace ce mata salihar. Kullun aka zo kin dauka wannan idan da ake sa kaman mai ya kina will da ido, ke ce mata salihar. Ko kin zauna mai iya rashin kunya, mai taku a cikin mutane, a ga zaki iya banga a titi ki dambe a makaranta a jimriyanki, ko kuma yanzu abin da muka samu wai ƴaƴan Hausawa ta fito tana daba a mata aski, ta fito ta sha kwaya, ta sha wiwi, ta sha ganja, ke ce haɗaɗɗiya? To that is where the problem lies. Mace ita ce wacce take fighting ma aljanna, ma kanta, ma ƴaƴanta, ma danginta, ma al'umma musulmi. Ita ce wacce take fighting for them. So long as baki san wannan ba, to gaskiyan al'amari kin kwafsa akwai matsala. Abu na biyu, shi ɗa namijin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa hulqahu, yace fa zawju ila tafalu zalika, yace takun fitnatu fil ardi wa fasadun kabir. Idan ɗayan ku yazo neman auren yar ku da aure, farkon abin da ake bijinka ba motoci ba, ba lefe ba, ba niga da as down ba kafafa da no. Farkon abin da ake bincika in ji fiye halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daga bakin da baya ƙarya, yace ku binciki addininsa. Bayan nan yace ku binciki ɗabi'unsa, ya yake, yana shan taba a titi, ana ganin shi da mata kafafa a titi yana kama su, yana zuwa jiyo yayi sata anan, ya jiyo yayi kaza, an taba samun shi da labarin luwaɗi ko zina, an taba. You find out what kind of person is. Saboda haka aure, it is very important. Ayi bincike wane ne shi kafin aure shi. Bayan nan, you must have yana da sana'a da zai iya ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sura nasa. Because idan ba shi da sana'an da zai ciyar da ke halal, ya shayar da ke halal, ya miki sura nasa, ki san ƴaƴan da zaki haifar, kuma bala'i ne, masifa ne a ciyar da su da haram. Bala'i ne da masifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi idan bako, sai kuma ki zuwa parents ɗinsa, iyayensa yana mutunta su, yana mutunta matansa idan yana da aure, society ya yake treating din society, wannan duka sai an bincika a cikin shi an duba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku yi aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za ku ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Abin da yake faruwa yanzu kenan, kin yi aure baki san kanki ba, yayi aure bai san kansa ba, shauƙi na soyayyan ƙarya yana ɗiba, sai ki ji ya hana ki bacci da daddare. Addinin ba wai sai yana da izu 60 ba, akwai mai izu 60 zaki san addini daban, ilimi daban. Akwai mai ilimi ba shi da addini, akwai mai addini ba shi da ilimi sosai. That's true. Mai addini shine mai bin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk majalisin ilimi zaki ga zai je ya dauka no matter how little. Ba za ki gan shi da saba ubangiji kokarin kare hakkin Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ke kuma kin ce kina son niga. The moment bai iya ba, I love you, I cannot live without you, you're the only mosquito in my life, you're my life, you're my world, you're my this, you're my blood. So long as ba zai iya faɗan wannan ba, sai ki ji kawai ba kya jin daɗi. Kin fi so ya zo, hey, na yi sabon saurayi. In gaya miki yayi kaza duk shirme ne ƙarya, sai ya ji ya ɗauki takarda ya kalla novels, ya zauna a series, ya ɗebo ƙarya ka miki, ke kuma ba dabara ba wa, because ba a koya mana wannan knowledge ɗin ba. Ba mu da wannan ilimin, wannan shine matsalar mu. In an tashi sai kita kai ta isa aure, ni kan koma waye a kawo da Allah ta samu ta aura. Musa ka zauna kana ne baka zama dan iska, ga yar gidan wannan to an ce tana yawo tana shashe, to shashan wani abu ne, ke za ta daru a je a yi auren. Musa da ita da su aihu ana so, kuma an ce su je su kowane irin auren, kowa kawai sai a ce an yi ba da kai da Allah a rurrufa. Yanzu har binciken ma ba a son yi, in an fara sai kada Allah wannan bincike sai an ma bincika ne, kada Allah ba su kaza. An ji labari wanda aka ce ai bincike a musulunci, an zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce ai bincike. Wata ma na manta, wata mata ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam bazawara ce, ta ce sahabbai guda uku suna neman ta,
sabai guda kusa ya hana ta auren ɗaya, yace talauci ya dame shi, yace ɗayan shi kuma yana da duka, yace mata ɗayan ta aure Usama ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aure Usama. Idan da haka ne za ta ce sabai ba za same su da matsala ba, amma with that Annabi sai da ya tantance mata ga wanda ya kamata aura. An kawo an gaya ma babanki, an gaya ma mamanki, an faɗa gidanku, ke ma kin ji labari kina kokari yanzu ma sai ta kai baban kotu. Da ana auren biyayya, yanzu ana auren soyayya ba biyayya. Auren soyayya ake ba biyayya. Idan aka je yanzu by the time aka tashi aka je aka ce to yanzu za an aurar da ke gashi abin da yake faruwa, sai ki ji ko kin dauka ko kullun zai dinga ce miki the only mosquito in my net. Idan ba ke ba sai rijiya, wallahi rayuwar raina ba ke ba kaza. An yi aure minti daya ana gama mu'amalan auratayya, na rantsa da Allah shikenan shaukin ya sauka, drop ya dropping, to za a fara gaskiya keke da keke. A lokacin idon ki zai zaru sai ki gane ashe barawo ne. A lokacin zai gane ashe yana shaye-shaye. A lokacin gidan ki zai jaru ki ce ashe da ma ke ma ashe ke ni wallahi nayi da na sanin auren ki, kai ma nayi da na sanin auren ka, banda kaddara ke ma banda kaddara, sai fara kaddara sai kaddara ya kaddara aure sai gari. Wannan shine kana from it. A cikin ilimin da ya kamata ki a rayuwarki shine ki zamanto kina da wayo. Abu na biyu, ki zamanto kina kamanta addini. Addini wajen sanya sutura, addini wajen ibadan ubangiji, addini a maganarki, addini a mu'amalarki, da everything of your life. Idan kika yi wannan to shine kin samu ilimi. Ki zamanto mai tausayi, ki zamanto mai sanin ya kamata, ki zamanto ambasadan gidanku, ambasadan ƴaƴanki, ambasadan society. Yanzu dukkan mun nan da muka taru a nan yau wannan lecture din ya zama mana amana. Dukkan mu da muke zaune a nan yau da ni da nake faɗa, da malamai da suke gefe na, da ku ɗalibai, da malamai da suke, dukkan mu ya zama mana amana yau. Idan har muka je ba mu ɗabbaka ba to taruwanmu ya zama zero, taruwanmu bai mana amfani ba. Ya kamata a Yakubu wanka a dawaki a san tabbas juwairiyya ta zo, tabbas aka juwairiyya ta zo. Gobe in aka ce mun in zo dawaki da gudu zan zo in ce tabbas na ga canji, alhamdulillah. Sai muka ana ta auren yan mata, da wancan ana kaza ta canza, a gidan auren ma an canza, an yi kaza, an samu daban-daban. Sannan abu na biyu shine rashin ɗaukan auren a matsayinta na ibada. Ba mu ɗauki aure ibada ba, gani muke a'a aure ba, kuma duk abin da aka ce ibada to Allah sai ya jarabce ka akan ibada. Wallahi ba iyawanki ba, ba iyawanka ba, ba kai malami ba, ba kai mahaddacin Qur'ani ba, ba kai shuru ba, ba ke wannan hafizan ba, a'a ba ke wannan kyakkyawan ba, ba mai iya girki ba. In Allah ya ga dama wannan girkin naki da iyawan shine jarabawanki. So long as baki dauki wannan aure a matsayin ibada ba, to you're in trouble. Dole kuma ki san jarabawan ubangiji, dole ka san jarabawan ubangiji, ba sai ka zaba ba, a'a jarabawan ubangiji yana zuwa ne ta inda Allah ya tsara shi. Allah subhanahu wataala kuma zai jarabce ka ne ta inda ya gace sa. Kullu yawmin in zamu yi addu'a sai mu ce Allah ya jarabce mu da abin da zamu iya, Allah kar ya jarabce da abin da ba zamu iya ba. Domin jarabawa nobody knows about it. Wani lokacin zaki zo auren uwar mijinki ne jarabawanki, wata kishiya ce jarabawanta, wata ƴaƴan miji ne jarabawanta, wata makota ne jarabawanta. Saboda sanin jarabawan makoci, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce makoci kafin gida. A san waye makota kafin a samu gida, domin makotan su ma jarabawa ne. That's Joseph. So long as ba mu san wannan ba, shi ma matsala ce. Kin tashi da safe ibada is out of pleasure. Wani hadisi yana cewa tsakanin ɗakin ki, bedroom ɗinki da kitchen ɗinki da kusan aljanna ne. Ba mu ɗauke shi aljanna ba, ba mu ɗauke shi a matsayin ibada ba. Shi yasa yau muka wayi gari matan Hausa Fulani, matan Musulmai, mu fito muna buɗan baki cewa har ana yi waya a tambaye malaman mu, ana ce musu wai ina ne aka rubuta a hadisi ko a aya wai mata su girki. Macen da ta san aure ibada ne za ta yi wannan? Ta tambaya fa ta buɗe baki with God, banda ɗaukan boko da mahimmanci ba da kaucewa Allah fiye halitta hanyar Allah da fin sunna ma'aiki Rasulullah, har zaki faɗa wannan? Ke kin san Allah? Mu duba mu gani. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ya fito yaki da Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yana zuwa, mun san Sayyidina Ali shine mijin Nana Fadima, yar fiye halitta na Muhammad sallallahu, wacce ita ne cikin iko Allah shugaban matan aljanna. Mu duba first class candidate din Allah, wanda aka yi sammai da kasai domin sa. Tun suna duniya suka san su yan aljanna ne. First class candidate din Allah. Ke waye miki alƙawarin aljanna, ni waye miki alƙawarin aljanna? Muna lalube a cikin haske amma shiriri ta mu yafi na kowa.
ya dawo sai sayyidina Ali ya ce mata ki je ki ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam naga hannunki ya lalace saboda aikin gida, ki je ki ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam mun dawo da captives, an dawo da bayi, a je a baki ta taya ki aiki. Ta je ta samu annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ta koma gida, yana zuwa ya je raba tsakaninta da sayyidina Ali, ya zauna a tsakaninsu sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata ki rika subhanallahi, ashe ba zan gaya miki abin da zai fi yar aiki ba, ya ce ki rinka subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ya fi a kawo miki wannan. So idan har da za a ba mu wata yar aiki a taimake, ina ga dai na Fatima ita za a bawa. Annabi sallallahu alaihi cewa aka yi ya taya matansa aiki, da aikin ba na mata bane, ai za a ce yayi aikin, ya taya matansa aiki aka ce. So akwai pleasure a wurin ki dafa wa mijinki abinci, ya zo ya ce kai matata ta iya girki, ki yi kwalliya ki fito, ya juya ya kalle ki ya ce kawai kin fi matan duniya idonsa, ya buga nan ya ce ai wannan sai mata, ba shi da tari sai matarsa, ya buga nan ya ce matarsa, that is the woman, an kira ki mata. A matsayin ki na ya mace dole ki zama homemaker, ba fa housewife ba. Ya kamata mu san akwai bambanci da matar aure ordinary da housemaker. Housemaker ita ce wanda idan mijinta yau ya zo yana bukatan ta ganin idansa kawai ta sani. Housemaker ita ce idan ba shi da lafiya za ta yi tracing. Housemaker ita ce za ta rufa masa asiri. Housemaker ita ce wanda danginsa suke alfahari da ita. Housemaker ita ce duk lokacin da ya ce za ta fita tana da wayo, tana da dabaru, ta san me take yi. Ataf wannan wata rana ina kwatanta wata mata ta zauna, shi sa nake ce kullun ki san kanki. A auren ma dole ki san me mijinki ya fi so a jikinki, dole kawai ki sani. Idan baki sani ba yin trouble, tafiya wannan ki dinga bazar, ai idan mijinki na binki a baya, steps ɗinki da takunki daban ne bayar Allah. That you must know. Dole kina da tsari, in baki da tsari you are in trouble. Wata mata na sani ba na mantawa, mijinta ya sake ta, wallahi ya saki, sakin aure ba daɗi. Kun ga masu wayo, miji goma uba goma ne, sai ka ce ma in fere da kai, kuma ƙarya ne fa, kina fita ki fara bin bokai da yan tsubu kina Allah laki da, wallahi ƙarya ne, mutuwan aure masifa ce, sai ya zama dole. That we must know, because mace halla aka Allah yi ta a ƙarƙashin ɗa namiji za ta rayu. It is important for us to know that. So long as ba mu san wannan, we are in trouble. Yadda yake mai wayo ce mai dabara, da ya sake ta rasa yadda za ta yi, ta zauna daga safiyar yamma ba ta tafi ba. Ta san a jikinta yana son nonuwanta sosai. Ta tafi can, ta ga ya kusa dawa, sai ta je ta cire mosquito net. Kusa mosquito net ko? In gidan sauro ko? Ta cire gidan sauro, sai ta yi riga da shi, ta ɗaura gefe, ta daidaici tam, yana zuwa tukunna, sai ta fara fitowa da kayanta, tana in ta zo gaban shi sai ta juya sai ta wuce. In ta zo gaban shi sai ta juya sai ta wuce. A'a, yaka to me kike yi haka, ta ce zaka ya rage naka, kuma me nake, ya rage naka fa, zaka juya ne ta yi da style tukunna. Ya ce za a yi ta, amma dai to ina za ki je ne, kike fitar da kaya, ina za ki je da kaya? Sai ta ce inda ka ce in tafi, mar ba ka sake ni ba. Ya ce in dai aure na hannuna ne, na mai da ke. An ci riba ko ba a ci ba? An ci riba ko ba a ci ba? Wannan da ta yi fada da mijinta, ta gaya ne, sai ta tattaro kayan, sai ta fito da shi kofar gida, sai ta ajiye. Mai gadin su yana nan, ta ga bai bi ta ba, yana ta karanta newspaper, bai ce komai ba, ta yi kukan bai dauka ba. Da ta fito sai ta ce mai gadi, ta ce masa bari dan je unguwa ga akwati na, ka dan ajiye mun na zuwa. Da ta fita unguwa can da ya mata, ya ce kin da, ta ce na dawo, aure mutuka raba fa, aure mutuka raba, na dawo. Ta je kayanta, ke ko kina Allah auren mutu, kuma ƙarya ne. Ki je gidan ku daki daya, babanki na fama ya gama da duniya lafiya, you don't respect him, ki je ki hada mishi tension, ki kai shi lahira bai shirya ba. Kuma ki ce wannan maza, muna auren maza da ba su san me aure ba. Idan kina nema ki san mazan mu da ba su san me aure ba, come to them. Muna magana ne me yake kashe aure. Haka ne zaki auren dan mijin da zai gaya miki kullu ya hana ki barci da daddare, ya tada ke, ya ce miki kaza a cikin duk sunnonin Annabi sallallahu alaihi, wanda namiji ya fi so shine aure, amma kuma baya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine aure. Namijin da za a ce miki kin dafa abinci, ya ce miki ya gode, ya ce miki ya gode, ba zai faɗa ba, ba zai taba ce miki ya gode ba. Namijin da zai zo ya ce Allah ya miki albarka, ba zai ce Allah ya miki albarka ba. Ya ce miki ki tashi ki addini, ba zai faɗa ba. Idan kika gan shi yayi kwalliya, ya sanya turare, ya kafa hula, to wallahi ba wurin ki zai je ba, zai je wurin wata ne a waje. Idan ya dawo gida wurin ki, zai dauko jallabiya ne zai maka. Idan ya baka jallabiya, sai ki ga yana kafafa, barin duniyar nan na yanzu, sai ki ga yana chatting, yana haka, yana wuri da ido, yana muzurai da ido. Idan ya fara haka, ke kuma
ba koma daki zaki ki dinga kuka ba, wallahi akwai jarabawa rayuwa wanda tactics ne, courses ne iri dole mu koya wa mata. A matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da turare, yace yana son turare, yana son mata, so dole mata mu sani son mata da maza suke sunna ne na maza. Namiji ko mahaukaci ne, this you should know, mahaukaci kun ga dai zai ci abinci mummuna, zai fara ya kwarkwata a jikin shi yana wari, amma wallahi mace na gilmawa zai daga ido ya kalle ta, ya san mace ce. Wannan aikin baya batawa. So idan baki yarda da wannan bayan trouble, amma problem din shine ki san kanki. Idan zai aura miki mata hudu, fight for yourself. Kar ki tsaya baki da leke a kofa. Wani lokacin Allah ya sa mana cikin masu rai, zan zo muku rabe-raben kishi guda bakwai out of it. Muna ganewa? Tunda na kamar yan dawaki suna da yawa. Kuna ganewa? Now idan namijinki aka same shi irin wannan, me zaki ba tara turare 10 zaki ko 20 ba, no. Ki nema turare guda ɗaya wanda mijinki ya fi son turare, ba yana chatting ba? Kullu yau min shasa ne amfani da ki zamanto mai ibada. Ya Allah, ki tafi tashi dare, yi sallah raka'a 2, kaskantar da kanki zuwa ga Allah, yi istighfari, hailala, salatin annabi, ki san shine kadai ubangiji muqallabul qulub, mai canza zukata, mai juya zuwa zukatan mutane. Ga ya masa shi ya halarci soyayya, ubangiji rama, ubangiji shi kadai ya jarabce ki, kuma kin yi imani shine ubangijin ki da ya jarabce ki. Ki sallah, ki gaya wa Allah, Allah na roƙe ka duk abin da zan yi don jawo hankalin mijina kaina, Allah ka taya ni, Allah ka dafa mun. Me zaki? Sai ki je ki ɗauko wannan turaren da kika fi sa, ɗan kayan ki dan sa, kin dan sha, yana hada chatin. Sai ki danno da ɗan tea ɗinki kaɗan, ko kin yi ɗan donut ɗinki, ko ɗan gullisuwa to entertain him. Wallahi addu'an da kika yi Allah yana ji. Sai ki zo, barka dai da yamma, kana ta chatin ne, Allah ya taimaka kaza. Sai ki ga ya fara cewa wallahi turaren na ɗiban sa. Ni juwairiyya, I have tried turare, polisin turare works. Problem din shine idan kika san turaren da mijinki yake so kin gama. Kar ki daina sa turare anyhow, ki ɗebi wannan turaren bar ki sa, ki ɗebi wannan turaren, ki dinga yi. In kika yi haka, ki finding out daga turaren wanne ne turaren da mijinki ya fi so, a wannan zaki yi ba ki gane. Mun gane wannan? Kyauta yana da cikin abin da yake kara miki daraja both side, na namiji da ya mace. Yau mun yi auren da mazanmu suna so su ga mu fes-fes, sai an fita an yi wa'azi, sai ki ga yana zagin matarsa, yana daga ido, yana ta kafafa, yana, amma wallahi ba zai iya siya mata powder ba, jan baki ba zai iya siya mata ba zai taba iyawa ba, amma zai siya ma wata a waje, ya dauka ya je ya bata, ya siya mata a waje, amma matar shi ta sunna ba zai siya ba, kuma yana son ta yi kwalliyan. At the end of the day sai a zo ana yin abubuwa da zai zo ya zame mu mutane damuwa. Muna ganewa? So a matsayin sa da damin, sometimes ana kin ga wannan sana'a ana yin sa ne don ka sustaining kanka, taimake kanka a rayuwa. Wallahi Allah ya sanya mana wani jarabawa, babu yanda zaki ki samu maza yanzu 100% suna kula da mata, kuma wallahi ba a duniyar nan aka fara shi ba, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake haka. Kina gani kamar ba za ki yi amfani da kuɗin ki taimake mijinki ba? Mu je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Khadija Allah ya kara mata yadda, qualities ɗinta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirga. Mace ki zaman to mai qualities. We learn from the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Let's learn from them. Qualities ake dubawa. Na farko, business ne ya hada Annabi sallallahu alaihi wasallam da Nana Khadija Allah ya kara mata yadda. Business ne ya hada su. Ta duba ta ga yana da amana, yana da gaskiya, yana da wai, ta dinga jerawa. Ta tura kawarta aka nemo, aka ce yana son ta. She used her money. Ba shi da kuɗin da zai iya aure, because multimillionaire ce. He married her. Kuɗin ta yi amfani da shi. Kuɗinta ta yi amfani da shi wajen musulunci, wajen tara mutuncinta da waye. She used the money. Kuɗin nan da muke magana ta yi amfani da shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan ta rasu, yana zaune da shi da suna na Aisha, suna zaune a cikin gida. Sai ga ta nan ta yanko, wata kawar Nana Khadija kenan. Sai ta yanku tana zuwa, sai aka ga Annabi ya tashi, irin kaga an august visitor, ya tashi ya miƙe. Da aka ga ya miƙe, sai aka ga ya cire rawanin sa yana shufuda. Nana Aisha ta ji mamaki, ta ce ya Rasulullah, ni kan wace ce wannan? Sai ce kawar Nana Khadija. Ta ce wace ce ni kan Nana Khadijan nan? Bai ce mata komai ba. Baguwa ta zo, ya gama entertaining ɗinta, aka yi abin da ya dace. Bayan ya gama ta tafi. Da washe gari da safe sai je kofar Nana Aisha Allah ya kara mata yadda, sai yi sallama ta fito. Yace jiya kin tambaye ni wace ce Nana Khadija? Yace ita ce mata ta farko da ta fara musulunta. Yace ita ce uwar yayana.
yace ita ce wacce ta fara sa na san wane ne mala'ika, yace ita ce wanda Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya gaishe ta, yace ita ce wacce ta yi sadaka da kudinta, kuma musulunci ya dinga jera qualities ɗinta, ya dinga jera qualities ɗinta. Bayan ya tafi da safe, da yamma ya sake dawowa, sai da ya kwana 30 ya tafi ya dawo yana gaya mata qualities ɗin Nana Khadija, Allah ya gara mata yadda. Ki nema qualities a wurin namiji. Wannan ya nuna mana cewa mace tana neman matsayi ne a wurin namiji with everything of your life. Aljanna wallahi ba neman ta da wasa. Aljanna ba neman ta, ko kin dauka zaki kwanta a gado ne ki samu aljanna. Wallahi ƙarya ne, you must fight for it. Allah subhanahu wataala ya taimake kuma da rahamarsa. Zainab binti Jahsh lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auro ta, tarihi ya nuna kyakkyawa ce, tana da business ana kiranta ummul masakin. Idan ta shiga ɗaki, by the time ta zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai je ɗakin ta, sunana Aisha za su ce to in ya shiga shikenan za ta dauke masa hankali, me take yi ba sani ba. So rayuwar mace da miji akwai sirri. In kina so ki burge mijinki, akwai sirrin da zaki daga keshe shi, ko kawa ba za ta sani ba, balle a tona miki asiri. A wannan lokacin a'a za ta bashi zuma, za ta bashi nama, za ta yi waye za ta bashi. She was sustain him. She has the money. Ita ce wacce ta dafa abin lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga sahabbai sun zo ranar girkin Nana Aisha ne, ya ce bar ta dafa wani abu a kai masa. Aka dauka za a je a kai, an ja Nana Aisha ta buga kwado ya fadi. Bayan buga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi, yace yau kishin mahaifiyarku ya tashi, ya tattara. Da su ta wucewa is nature, kishi gaskiya ne, amma wani irin kishi. Mun gane wannan? So idan mijinki ya kauce, farko ba za ki ce Allah ya tsine masa ba. Mata muna da rauni, addu'an mata karɓaɓɓe ne a wurin Allah subhanahu wataala. So mu zamanto da yau wallahi masifu da muke fuskanta a gidan aure a duniya yau, na rantse da Allah mata muna da kaso 50 zuwa 60 a ciki. Matukar ba mu yarda da wannan ba, so we are in trouble. Mu daina ganin gidan mutane, kowa da irin jarabawan shi. Bayan da zaki wai ga masu kuɗi suna nan suna kwance asibiti, wani ma wallahi ci ya gagare shi. They are there in the hospital, suna nan ga kuɗin amma kuɗin ba zai musu amfani ba. Ke ku kina nan ga lafiya, Allah ya baki, sai ki shekara baki zazzabi ba, zaki ci masaranki lafiya da kukan ki, wata ma nama ba tare da bata ci ba. Haka jarabawan take. Mun gane wannan? So ki san kanki, don Allah ki san kanki. Kuma magana da tsari is important. Shi magana akwai sihiri a cikin magana. Maganan nan da muke akwai sihiri a ciki. Ka iya bada haƙuri, a kin yi laifi, dan Allah kai haƙuri, ki biye shi da hawaye, ki san me zaki is important. Biyu, abu na uku shine ƙarya. Da mata da maza muna ɗaura aure akan ƙarya. Yazo zai neme ki ko kina neman shi, kin je kin nemo kayan aro kin sa. Yazo shi ya je nemi kayan aro ya sa. Ya nemo abokin